kamar da Chadi wanda ya zo daidai kenan da karfe 7 agogon TU da na Ghana a sashen Hausa na Radio Faransa International Rfi Hausa kwalalibo a kan mitoci 22 da kuma 25. Abdullahi Isa. Jama'a barkanmu da sake saduwa ga mahimman kanun labaran duniya. Dakarun Rasha sun kai hari kan tashar nukiliya mafi girma a Turai da ke Ukraine. Za ku ji kuma cewa an garzaya da tsohon shugaban kasar Peru Alberto Fujimori a asibiti. Yayin da a jamhuriyar Nijar yanzu haka ake tsare da wasu daga cikin shugabannin kungiyoyin masu motoci. Za mu je kuma a labaran wasanni da kuma wasu labaran can daban. Ga labaran yadda muka same su, dakarun Rasha sun kai hari kan tashar nukiliya mafi girma a Turai da safiyar yau Juma'a, matakin da ya haifar da gobara a cibiyar da ke tsakiyar Ukraine, inda shugaban kasar ya zargi kasar Rasha da ta'addancin nukiliya. Ahmed Abba na dauke da ci gaban labarin. Harin na zuwa ne a daidai lokacin da sojojin Rasha suka kara kaimi wajen kai hare-hare a garuruwa da dama a kasar ta Ukraine da suka hada da Chernihiv da ke arewacin kasar, inda jami'ai suka ce fararen hula 33 ne suka mutu. Tuni shugaban kasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi Moscow da ta'addancin nukiliya jim kaɗan bayan da sojojin Rashan suka kai hari cibiyar samar da wutan lantarki ta Zaporizhzhia, tashar nukiliya mafi girma a Turai da ke gabashin birnin Enagodar. Hukumomin yankin suka ce harin bai yi barna sosai ba, kuma gobarar bata shafi muhimman kayayyakin cibiyar nukiliyar ba. Hukumar bada agajin gaggawa a yankin Chernihiv da ke gabashin kasar ta ce an ciro gawarwakin mutane 33 daga baraguzai bayan ruwan bama-bamai da dakarun Rasha suka kai ta sama, wanda gwamnan yankin Vyacheslav Shos ya ce harin ya shafi gidaje da makarantu biyu. Sai dai shugaban kasar ta Rasha Vladimir Putin ya sha alwashin ci gaba da zazafa mamayarsa akan Ukraine a yayin da shugaba Volodymyr Zelensky ke neman taimakon sojoji daga kasashen yammacin duniya, kamar da za ku ji a wannan rahoto da Michael Kudisin ya haɗa mana. Bayan da a karon farko dakarun Rasha suka karɓe wani babban birni na Ukraine, shugaba Putin bai nuna alamar sauraron kiraye-kirayen da duniya ke yi na kawo ƙarshen rikici ba a yayin da yakin ke shiga mako na biyu. Fadar gwamnatin Rasha ta Kremlin ta ce bayan ganawarsa da shugaba Emmanuel Macron na Faransa, Putin ya ce Rasha za ta ci gaba da ɗauki ba daɗi da waɗanda ya kira masu tsananin kishin ƙasa da ke ɗauke da makamai. Saboda haka ne shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi kira ga ƙasashen yammaci su kara wa ƙasarsa taimakon soji bayan da ƙungiyar tsaro ta NATO ta ce ba za ta sanya dokar hana zirga-zirgar jiragen sama ba don kaucewa barkewar yaƙi na kai tsaye da ƙasar Rasha mai tarin makaman nukiliya. Tarayyar Turai ta bawa Ukraine ɗin jiragen yaƙi, kana wata majiya ta ce gwamnatin Jamus na shirin aikewa da ƙarin makaman kakkaɓe jiragen saman yaƙi guda 2,700 zuwa Ukraine. Mamayar da yanzu ta shiga mako na biyu ta mayar da Rasha saniyar ware a bangaren hada-hadar kuɗi, diflomasiyya, wasanni da al'adu a duniya. Makoma dai kasar ta Ukraine inda shugaban ya yi kira ga kasashen yammacin Turai da su ƙara goyon bayansa musamman cikin wannan yaƙi da yake da Rasha, yana mai cewa idan ƙasarsa ta faɗi a hannun Rasha za ta kai hari ga sauran ƙasashen gabacin Turai kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da Shamsiya Haruna ta haɗa mana. Volodymyr Zelensky ya ce idan suka faɗa hannun Rasha Allah dai ya kare cikin addu'a irin tasu. Shakka babu za ta sake faɗaɗa mamayarta zuwa Latvia, Lithuania, Estonia da sauransu. Yana mai imanin cewa fadar Kremlin na iya samun manufar sake gina dukkanin sassan gabashin Turai fiye da tasirin kungiyar tarayyar Soviet. Yayin wani taron manema labarai da ya gudanar a birnin Kiev, shugaban ya ce idan har kasashen yamma ba su da karfin rufe sararin samaniya to shi yana buƙatar tallafin jiragen sama. Shugaban na Ukraine ya kuma ce a shirye yake ya tattauna da takwaransa na Rasha Vladimir Putin. Ya ce ba wai ina son in yi magana da Putin ba ne, amma dole ne in yi magana da shi. Dole ne duniya ta tattauna da Putin, domin ita ce kadai hanyar da za a dakatar da wannan yakin. Dole ne mu yi magana ba tare da wani sharadi ko fushi ba. Da aka tambaye shi game da tattaunawar da ake yi a Belarus tsakanin wakilan Ukraine da Rasha, cewa yayi akwai abubuwa da dole ne mu samu sulhu a kansu domin mutane su daina mutuwa, amma akwai abubuwa da ba zai yiwu a samu sulhu a kansu ba. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sanar da aniyarsa ta sake tsaya takarar kujerar shugabancin kasar kan wa'adi na biyu a zaɓe mai zuwa, wanda ake kyautata zaton cewa yakin Rasha a Ukraine kan iya mamaye yakin neman zaben na watan Afrilu, ko da yake batun kan iya zama tagomashi ga shugaban.
Mahukunta jihar Sokoto da ke Najeriya sun bayar da umarnin sake buɗe kasuwannin ƙauyuka da aka rufe sakamakon tsanantar ayyukan ta'addanci. Ga dai rahoton da Faruku ya bai aiko mana daga jihar ta Sokoto. Buɗe kasuwannin da ke ci sati-sati a nan jihar Sokoto ya biyo ne bayan wani taron tattaunawa da majalisar zartaswa ta jihar Sokoto ta gudanar ne bisa ƙorafe-ƙorafen jama'a da gwamnatin jihar ta ɗauka bayan rufe su na tsawon watanni sakamakon kai hare-haren 'yan ta'adda da suka dami akasarin yankin gabashin Sokoto. Na samu zantawa da wasu daga cikin 'yan kasuwar da suka bayyana mini jin daɗin su. Sunana Muhammadu Bello, ina sai da kayan Bolaus. Lalle a mun ji daɗi sosai. Ina cin kasuwar Tureta, ina cin kasuwar Dangishoni. Su ma da da ke a kofar gawo ta babbar kasuwar Sokoto da suka saba samun cinikin 'yan kasuwar ƙauye sun bayyana min cewa mutanen da suka zuwa su sayi kayayyaki su tayi da su sai da a ƙauye to ba su samu damar da zuwa su saya garan ba. Kaga na can su suna bukata ba su samu, mu kuma nan muna bukata a sai gare mu a kai musu ba a samu ba. Kaga dole an samu gibi kenan. Bashir Gidado Jegawa shine kwamishinan ciniki da masana'antu na jihar Sokoto. Har yanzu akan dan samu wannan matsaloli da suke addaban mu na sha'anin tsaro, amma gaskiya idan aka la'akari da inda aka fito to kowa ya san cewa abin ya samu sauki. To sai dai bude kasuwannin ya zo ne a daidai lokacin da 'yan ta'adda ke wayoyo wasu ƙauyukan jihohin guda biyu wato Sokoto da kuma jihar Zamfara. Ga dai wannan malami daga ƙauyen Bimasa ta karamar hukumar mulkin Tireta a jihar Sokoto. Suka shiga gidan Alhaji Umar Bimasa wanda shi a tsohon party chairman na PDP Tireta Local Government. To suka yi kidnapping din matan shi guda biyu sannan da yaran shi guda uku. Sannan suka shiga nan gida ko na ce mai Alhaji Nomau Bimasa mutum shida kenan. Labarin haka yake a ƙauyen Nasarawar Burkullu ta karamar hukumar mulkin Bukkoyom a jihar Zamfara inda 'yan ta'addan suka kai hari jiya da dare. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, Rfi Hausa. To daga Najeriya bari mu je jamhuriyar Nijar. A wannan ƙasa yanzu haka dai ƙungiyoyin masu motoci da na direbobi sun kange wasu manyan motoci sama da 30 ɗauke da kayan mallakin hukumar kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato WFP ko kuma PAM kenan, saboda a cewar su motocin ba su da izinin yin sufuri a cikin ƙasar ta Nijar. Alhaji Hima Barkira shine sakataren tsare-tsare na ƙungiyoyin masu motoci dakon kaya a ƙasar, ga kuma ƙarin bayaninsa. Abin da muka shi ne yau Alhamis kwanan su biyu na uku suke yau nan cikin mota 32 ne. Kungiyoyinmu na masu motoci kungiya uku ne da kuma ya zo wajenmu ya yi mace don me aka tare musu motoci. Ala da hukuma ma na minister da transport su ba muna jira su zo su yi magana domin direbobin nan mun tambaye su shin kuna da izini da gwamnati ta baku takarda na cewa ku yi rubuce. Direbobin suka ce ba su da takarda. Muka tambaye su inda kuka yi lodin nan kungiyoyinmu da suka yi wakilanmu can port sun ba ku takarda, suka ce babu. Mu mun ɗauki niyyar cewa motocin nan ba sa gusawa nan sai dai an sabke su an sa cikin motocin lambobin Niger waɗanda adda cancanta su yi transportin kaya ba wanda aka ba shi titir firme ya ɗauko kayan shi sa cikin katin shi. Rahotannin baya-bayan nan daga kasar ta Nijar na nuni cewa 'yan sanda na PG na tsare da wasu daga cikin shugabannin kungiyoyin masu motoci, hatta Alhaji Hima Barkira da muka yi hira da shi yana tsare. An soke ziyarar da wata tawagar shugabannin kungiyar kasashen ECOWAS CEDEAO ta yi niyyar kaiwa jiya Alhamis a birnin Wagadugu na kasar Burkina Faso bayan tabbatar da soma aiki da kundin dokokin mulkin rikon kwaryar kasar karkashin sojoji da suka kifar da gwamnatin farar hula a ƙarshen watan Janairun da ya gabata. RFI. A Mozambique shugaban kasar Filipe Nyusi ya canza firaministan kasar a wani garan babul da ya yi wa wannan gwamnatin kasar. Carlos Agostinho do Rosario tsohon firaminista da shugaban ya canza na rike da wannan mukami ne tun a shekara ta 2015. Filipe Nyusi ya canza shugaban gwamnatin ne tare da wasu makarrabansa ko ministoci guda 6 da suka hada da ministan kuɗi na manyan ayyuka, dukkaninsu ana zargin su da rashawa. Wakilan majalisar dokokin kasar Libya masu adawa sun saɓi rantsuwar kama aiki a jiya Alhamis da nufin kawar da majalisar haɗin kan kasar da aka samar a baya. Kusan wata ɗaya kenan da lamura ke ci gaba da rincaɓewa ta fuskar siyasa a ƙasar ta Libya, inda aka samu firaminista guda biyu da kowannen su ke ta ikirarin cewa shine ya cancanci tafiyar da harkokin siyasar ƙasar ta Libya da za su kai ga shirya zaɓe a wannan ƙasa. Karfe 8 da kusan mintuna 10 a Chaduwa da ke jamhuriyar Nijar. Lokaci ne na sauraron labaran wasanni, ina tare da Ahmad ne da ke neman sayan kungiyar kullun kafa ta Chelsea bayan da Roman Abramovich ya sanya kungiyar a kasuwa.
ya kasance cikin tsaka mai wuya ne sakamakon mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, wanda ya sa dangantakar sama da Vladimir Putin ma ya shiga wani yanayi. Tauraron dan damben wanda ke da kusan fan miliyan 135 a shafinsa na Twitter ya ce yana so ya samu damar sayan club din da kudinsa ya kai fam biliyan 3. Abdullahi Sako za ka shiga jerin masu siyan ne kai ma. Ka dai barin dai da jarida da kuma labarai dai. To hukumar kwallon kafar Rasha ta sanar da shirin ɗaukaka ƙara gaban kotun sauraron ƙararrakin wasanni kan korar da aka yi mata daga gasar cin kofin duniya ta 2022 da kuma duk wasu wasannin ƙasa da ƙasa. Kasan a ranar 24 ga watan Maris ne ma ya kamata Rasha ta kara da Poland a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya. Ka shigo? Sai dai a ranar 28 ga watan Fabrairu FIFA da UEFA duk suka sanar da haramta wa kasar shiga duk wata gasa sakamakon mamayar da ta yi wa Ukraine. A cikin wata sanarwa da ta fitar a cikin harshen wato rashin sanki, hukumar kwallon kafar kasar ta ce tana shirin gabatar da kara kan hukumomin kwallon kafar duniya da na turai don neman maido da dukkan kungiyoyin kwallon kafa maza da mata cikin wasanni tare da bukatar ma neman diya kan dakatarwar. A ranar Litinin da ta gabata, kamar da muka bayyana, hukumar kwallon kafa ta duniya FIFA da UEFA suka sanar da korar kasar Rasha daga dukkanin wasannin kwallon kafa na duniya. To daraktan wasanni na Paris Saint-Germain Leonardo ya ce kungiyar za ta yi duk mai yiwuwa kenan don tsawaita kontragin dan wasanta na gaba Kylian Mbappe, yayin da Real Madrid din ta yi barazanar ma daukar sa kyauta. Kasan dama a kyauta zai iya tafiya ko ina duk inda ya bukata. Kamanta da wani abu, shugaban kasar ma kuma dan takara yanzu Emmanuel Macron a shafin sa na Twitter sai da ya rubuta ce Mbappe ka tsaya Paris Saint-Germain. Ya faɗa, ya ce duk kokarin da za a yi. To kuma kaga yanzu ga shi ka kawo wannan labari za mu iya cewa watakila abokinsa ne, kasan shi ma matashi ne. An dade dai ana alakanta, kasan ba wanda zai so ganin shi wannan dan wasa ya yi gaba. Duk Messi da kwarewarsa da aka kawo, kaga har yanzu shi Mbappe shi ke fitar da kisi a wuta. To saboda haka ai ba za su so su ga ya tafi din ba, amma kuma ai masana harkokin wasanni da dama suna ba shi shawaran ya dan motsa din. Tabbas ya je wata kungiya wata kila ya je gasar wannan ta Spain ba, La Liga da sauransu. Tabbas. To madalla Ahmed Abba, kada mu manta da cewa dai nan gaba ina ji za mu kawo masu saurare yadda watakila ko zaɓin dan wasan na ci gaba da kasancewa Paris Saint-Germain ko kuma ficewa. Inda ana bibiyan mu insha Allah. Ko kuma watakila ma dai ya dawo ya kasance a kungiyar tasa. Da farko dai ya ce ba gudu ba ja da baya zai tafi, amma yanzu kwanan nan da ya yi dan shiru. To mu jira mu gani, a gaishe ka. To madalla. Shirin tattalin arziki da na kasuwanci tare da Rukayya Abba Kabara. To Abdullahi Isa, barka da aiki. Manyan kamfanonin kera motoci na Toyota da Volkswagen sun sanar da janye gudanar da ayyuka a Rasha, duk dai a ci gaba da daukar matakan shaƙi tattalin arzikin ƙasar saboda laifinta na kutsa kai Ukraine. Ko da yake bayani, kamfanin Toyota ya ce ba wai zai dakatar da ayyukansa a Rasha kadai bane, zai ma dakatar da shigar da motoci ƙasar baki daya. Kamfanin na Toyota da ke da tangameman kamfani a birnin St. Petersburg na Rashan ya ce yana samar da motoci sama da 80,000 duk shekara, kuma fiye da kaso 70 ana shigar da su kasuwannin Rasha ne, abin da ke nufin kamfanin ɗan asalin Japan na samar da kaso 10.5 na dukkanin motocin da ake samarwa a duniya baki daya. Bayanai sun ce rufe kamfanin zai janyo wa Rasha asara mai tarin yawa da rashin aikin yi tsakanin matasa, kasancewar kamfanin yana da ma'aikata 'yan asalin Rasha guda 2,600. To Japan na shirin ware zunzurutun kuɗi har dala biliyan 3 don tallafawa ƙananan sana'o'i da ke fuskantar barazanar durƙushewa sakamakon tashin farashin man fetur a dalilin rikicin Ukraine da Rasha. Firaministan ƙasar Fumio Kishida shine ya bayyana hakan, inda ya ce shekaru 30 kenan rabon da farashin man fetur ya kai tsadar yadda yake a yanzu. A cewar Firaminista Kishida, ya zama wajibi gwamnatin ƙasar ta ɗauki matakin da ya dace don kada tasirin yakin wasu ƙasashe ya yi wa 'yan ƙasar mummunar illa
illar da ba a zata ba. Sai dai ya ce a yau Juma'a ne gwamnatin kasar za ta sanar da yadda za a kasafta kudaden tsakanin bangarorin da ke bukatar gaggawa. To kamfanin mai na Najeriya NNPC da kamfanin Dangote sun rattaba hannu kan wata yarjejeniyar samarwa da kamfanin Dangoten iskar gas ta kudin kasar naira miliyan 70. Yarjejeniyar ta kunshi samarwa da kamfanin sarrafa takin zamani Dangote iskar gas ba kakkautawa. An dai kulla wannan yarjejeniya ne a wajen taron masu ruwa da tsaki kan makamashi wanda ya samu halartar shugaban gungun kamfanonin na Dangote Alhaji Aliko Dangote da kuma Malam Mele Kyari shugaban kamfanin mai na NNPC. Har yanzu a Najeriya babban daraktan hukumar kula da zuba hannayen jari a fannin albarkatun mai na kasar Balawunti ya ce kasar na buƙatar dala biliyan 30 don wadata jama'arta da wutar lantarki. Wunti na waɗannan kalamai ne a wajen taron masu ruwa da tsaki kan makamashi da ya gudana a babban birnin tarayyar kasar Abuja. Bayanai sun ce a wajen taron an kulla yarjejeniyar kuɗaɗe tsakanin kamfanoni na cikin gida da na ƙetare da yawan su ya zarta naira tiriliyan guda. To Abdullahi Isa gare ka. Sama da laruka a gaishe ki.